a wannan gari na hayin manoma ka san ban da wani abokin sirri wanda ya wuce mun kai. Hakika. Kana ji na? Ina jin kai. Idan ka yadda wannan magana ta fita aka ji ta a waje aka gano cewa dan sarki Yarima na Amu a cikin wannan al'amari to ka fa sani sarautar mu ta ruguje. Haka yake wani. Mukamin da nake so ka samu a karkashi na idan mai gida ya kwanta dama dan ya zama dole sai ya kwanta dama. Sosai ma kuwa insha Allah. To ya ruguje ma. Daga ni haka gidan yaro. Hakan ma ba za ta faru ba. Girman mahaifina Alhaji sarki dan Ali insha Allah ya ruguje. Da yadda Allah. To abin da nake so da kai yanzu zan tura ka zuwa cikin daji. Okay. Dajin kare kukanka. Kana zuwa zaka haɗu da wargaji. Okay. Idan ka zo ka ce mai yaya labarin shigo wannan da na ce su yi a cikin wannan gari nawa na hain manoma. Ta. Ai kana ji da kyau. Ina ji wallahi bai. Ka kiyaye. An Allah da za a kiyaye. Bari lalube shi a waya. Okay. Allah kamun daga can ba jama'a gudun nan ba mutane. Yi kace ka gani ba mutane. Ba kuwa? Allah bai ba kuwa. Hello. Wargaji. Ya to ya kwana biyu. Alhamdulillah. Ka san ni na kosa ba da inji kuɗi. Ka san mu inji kuɗi ne. Shin kai ka taba ganin sarauta ba kuɗi? An taba sarauta ba kuɗi? Ai duk sarkin da ya zo na ba kuɗi. To ƙarshe tashi hankali zai sawo shi a gaba. An ce kai sarki ne ba mota hawa ba mashin ɗin kirki. Kawai shi kenan kullun riga da. To kana ji na? Gashi nan zan turo yaro na zai zo yanzu idan ya zo wurin ka mai bayani da irin salon da za ku shigo da shi. Yawa ka gane kenan. Ya ina tsoron bindiga ta yaya za a yi ma in tsaya kullu kuje harbe har sashi wallahi harashi bai da wasa ko sauti ne zan ga ma ina. To gashi nan to gayi nan to alhamdulillah gayi nan yawa to maza sauri To madalla. sauri kai Ba magana. wannan karan kuɗi za mu samu Insha Allah. sauri kai